Kai yaro. Ai ni ne. Hapa na. Yawwa boka, da mun kai muke nema. Yawwa. Kai ko soma mai sai. Ni ai ko soma ne. Ka san ina kawo ma mutane. Sanin kanka ka san ina kawo ma mutane. Lokaci ka bari idan na je garin ko sai in kawo muka karena. Karena? Yes now. Kana shi nama karena ko? Ina cin nama karena. Ka san ni ga abokina ya kawo shi. No kai mala ka dina kira na mana ka kira ni mutum da wani ya kira ni ya mu da Hausa ya mu Hausa ko ka yarinya ce to matsalar da gaskiya yarinya tare da arziki to so nake yi dai ta mato a kaina kawai ta ji duk duniya babu kamar ni kai koyan ka ta za a yi sa ci a cikin ni ta so ne so kai mutumi dai kana yi wannan magana ka ce idan shi ne mushi wannan to ba shi ba is not the she dey talk now ba shi ne nake so kamar dai talk nake so ai mata ka shi ne mushi magana da sai kai kana yi na shi ne muka wannan abu ka kai magana magana kake ne yes now amma dai ya za a yi ta so ne ba shi labari ka so ke so ni tari ka kuna kama something da zama ko babanta za ta iya kaiwa your father is a king she dey cook the ake na ba ya zama kama haka for you now yes haka nake so ya kana kalona yes now I don't call do someone ake mutumi ya kashe mutumi shi kuma ake ka ka dube ka mutumi da kawai ni dai ta so ni dai dan Allah ka taimaka min kawai ta so ni kana da kudi so shi da Allah yes na da ko ka aikin sa Ahmad yo give kamar yaya ka faɗi farashin maganin kai in kana da kudi ne babbuka 500,000 me kace 500,000 yes na aba boka mai sauki mana what did you saboda ce baka ne manager CBN nake san da ba ita yarinyar dan wata ce dan wata nake so sorry dan wata